Idanuwan miliyoyin mutane sun koma kan abubuwan da ke faruwa tsakanin Washington da Tehran, yayin da ake ci gaba da samun rahotanni game da are-are, martani da kuma yunƙurin diflomasiyya da ake yi domin daƙile ƙarin tashin hankali. Amma tambayar da ke zukatan mutane ita ce, me zai biyo bayan wannan sabon yanayi? Shin wannan rikicin zai ƙara faɗaɗa zuwa wasu ƙasashe ne, ko kuwa za a samu hanyar rage zafi ta hanyar tattaunawa? A cikin wannan rahoto za mu duba muhimman abubuwan da suka faru, dalilin da suka sa lamarin ya kai wannan matsayi, da kuma yadda ƙasashen duniya suke kallon wannan rikici. Masu sharhi kan harkokin duniya sun bayyana cewa duk wani rikici tsakanin Iran da Amurka yana da matuƙar muhimmanci saboda tasirin yankin Gabas ta Tsakiya ga tsaro da tattalin arzikin duniya. Yayin da kowa ke jiran mataki na gaba daga ɓangarorin biyu, akwai fargabar cewa duk wani kuskure ko sabon hari zai iya ƙara tsananta lamarin. A cewar rahotannin Al Jazeera na baya-bayan nan, rikici tsakanin Iran da Amurka ya ci gaba da tsananta, inda aka samu are-aren soji da kuma ƙoƙarin diflomasiyya a lokaci guda. Rahotanni sun bayyana cewa sojojin Amurka sun ci gaba da kai are-aren sama kan wasu wuraren sojin Iran. Jami'an Amurka sun ce are-aren na nufin rage ƙarfin sojin Iran da kuma hana barazana ga jiragen ruwan dakarun Amurka a yankin. A nata ɓangaren, Iran ta yi Allah wadai da are-aren, tana mai cewa za ta kare kanta idan aka ci gaba da kai mata hari. Jami'an Iran sun kuma bayyana cewa suna son a samu mafita ta hanyar tattaunawa idan har an dakatar da hare-haren. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ana ci gaba da tattaunawa da Iran. Ya ce babban harin da ya yi barazanar kai wa Iran na iya zama ba dole ba idan an cimma yarjejeniya. Sai dai ya jaddada cewa Amurka a shirye take idan tattaunawar ta gaza. A lokaci guda, rikicin ya bazu zuwa wasu ƙasashen Gabas ta Tsakiya. An samu musayar are-are tsakanin Saudiya da mayakan Houthi masu samun goyon bayan Iran, lamarin da ya ƙara tayar da hankalin duniya kan yiwuwar rikicin ya ƙara faɗaɗa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga duka ɓangarorin da su dakatar da tashin hankali tare da komawa kan teburin sulhu. Tana gargaɗin cewa ci gaba da rikicin zai iya jawo babban haɗari ga yankin da kuma tattalin arzikin duniya. A cewar rahotannin Al Jazeera, are-aren da ake musaya tsakanin Iran da Amurka sun ci gaba, kuma lamarin ya ƙara tayar da hankali a Gabas ta Tsakiya. Amurka ta ce tana kai are-are ne kan wuraren soji da makaman Iran, yayin da Iran ke cewa za ta mayar da martani idan aka ci gaba da kai mata hari. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa har yanzu ana ƙoƙarin cimma yarjejeniya da Iran ta hanyar tattaunawa, amma ya gargaɗi cewa idan tattaunawar ta gaza, Amurka na da shirin ƙara masa lamba ta hanyar soja. A gefe guda kuma, jami'an Iran sun ce ƙasarsu ba za ta amince da duk wata yarjejeniya da za ta tauye yancinta ba. A Yemen kuwa, mayakan Houthi masu samun goyon bayan Iran sun sanar da kai are-aren makamai masu linzami kan wasu wuraren Saudiya, lamarin da ya ƙara faɗaɗa rikicin a yankin. Wannan ya sa farashin mai a kasuwannin duniya fara tashi saboda fargabar katse hanyoyin jigilar mai ta teku Red Sea da mashigin Hormuz. Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu ƙasashe sun sake yin kira ga Iran da Amurka su dakatar da tashin hankali tare da koma kan teburin sulhu. Suna gargaɗin cewa ci gaba da yakin zai iya jawo mummunan tasiri ga tattalin arzikin duniya da kuma rayukan fararen hula. Yayin da rikicin ke ci gaba, dubban fararen hula wasu yankunan Iran sun fara barin gidajensu saboda tsoron are-aren sama. Hukumomi sun bude cibiyoyi na ba da agajin gaggawa, yayin da ƙungiyoyin jin kai ke kira da ba fararen hula kariya. A fannin tattalin arziki, tashin hankalin ya fara shafar kasuwannin duniya. Farashin ɗanyen mai ya karu saboda damuwar cewa rikicin zai iya kawo cikas ga safarar mai ta mashigin Hormuz da tekun Red Sea, waɗanda ke da matuƙar muhimmanci ga cinikin makamashi ta duniya. Masanan siyasa sun yi gargaɗin cewa idan ba a samu nasarar sulhu ba, rikicin na iya ƙara bazuwa zuwa wasu ƙasashen Gabas ta Tsakiya. A lokaci guda, ƙasashe da dama na ci gaba da kira ga ɓangarorin da su dakatar da tashin hankali tare da komawa kan tattaunawar diflomasiyya. Rahotanni sun nuna cewa Rasha ta sake kai are-aren makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa, wato drones, kan wasu yankunan Ukraine. Are-aren sun shafi wasu birane da yankunan da ke kusa da Kiev, inda aka samu asarar rayuka da kuma lalacewar gine-gine. Hukumomin Ukraine sun bayyana cewa jami'an ceto sun yi ta aiki tare da dare da rana domin fitar da mutane da suka makale a karkashin gine-ginen da suka rushe. Haka kuma an kai waɗanda suka jikkata asibitoci domin samun kulawar likitoci. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi Allah wadai da are-aren, yana mai cewa an kai su ne kan wuraren da ke da fararen hula,
ya kuma yi kira ga kasashen duniya da su ci gaba da tallafawa Ukraine domin kare kanta daga are-aren da ake kai mata. A nata bangaren gwamnatin Rasha ta ce are-aren nata sun fi nufin wuraren da ke zargi suna da alaka da ayyukan sojin Ukraine. Rasha ta sha bayyana cewa tana kai are-are ne kan muhimman wuraren soja. Duk da cewa Ukraine da wasu kasashen suna cewa are-aren sun shafi fararen hula da kayayyakin more rayuwa. A wasu yankuna an samu kasewar wutar lantarki da kuma matsalolin hanyoyin sadarwa bayan are-aren jami'an ceto sun ci gaba da bincike domin tabbatar da adadin mutanen da suka mutu da kuma waɗanda suka jikkata. A gefe guda kuma Ukraine ta ce ta kai wasu are-aren drones kan wuraren da ke karkashin ikon Rasha. Hukumomin Rasha sun ce wasu daga cikin are-aren sun yi sanadin mutuwar fararen hula da lalacewar gine-gine a yankunan da suke da iko da su. Masana harkokin tsaro sun bayyana cewa amfani da jiragen sama marasa matuka ya karu sosai a wannan yakin. Bangarori biyu suna amfani da su wajen kai are-are da kuma tattara bayanan sirri, abin da ya sa yakin ya kara rikitarwa. A fannin tattalin arziki, wannan rikicin na ci gaba da shafar kasuwannin duniya. Ana ci gaba da nuna damuwa kan farashin makamashi, kayan abinci, kuma tasirin yakin ga tattalin arzikin kasashe da dama yana nuna kansa. Majalisar Ɗinkin Duniya da shugabannin kasashe daban-daban sun sake yin kira ga Rasha da Ukraine da su dakatar da tashin hankali tare da komawa kan tattaunawar zaman lafiya. Sai dai har yanzu ba a samu wata yarjejeniya da ta kawo ƙarshen yakin ba. Masu sa ido kan al'amuran duniya sun ce ci gaba da rikicin na iya kara jawo asarar rayuka, ƙara yawan 'yan gudun hijira da kuma haifar da ƙarin matsalolin jin kai. A halin yanzu jami'an ceto da ma'aikatan lafiya na ci gaba da taimakon waɗanda rikicin ya shafa, yayin da kuma hukumomi ke tattara bayanai domin tantance girman barnan da aka yi. A cewar rahotannin, magajin garin London Sadiq Khan ya bayyana cewa Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ba maraba da shi a birnin London saboda zarge-zargen da ake masa da laifukan yaƙi. Ya ce mutane da ake zargi da irin waɗannan manyan laifukan ya kamata su fuskanci shari'a ba tare da la'akari da matsayinsu ba. Sadiq Khan ya nuni da sammacin kama da kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC ta fitar kan Netanyahu. Ya ce Burtaniya na cikin kasashen da suka amince da yarjejeniyar ICC. Don haka idan gwamnatin Burtaniya ta yanke shawarar bin wajibinta, ya kamata ta mutunta dokokin da ta rattaba wa hannu. Sadiq Khan ya bayyana cewa ra'ayinsa ne na siyasa. A tsarin mulkin Burtaniya, magajin garin London ba shi da ikon kama ko bayar da umarnin kama wani shugaban ƙasa ko gwamnati. Wannan iko yana hannun gwamnatin Burtaniya da hukumomin tsaro da na shari'a. Don haka ba daidai ba ne a ce Sadiq Khan zai kama Netanyahu da kansa. Bayan kalaman Khan, an samu muhawara mai zafi a Burtaniya da sauran kasashe. Wasu sun goyi bayan cewa duk wanda ake zargi da aikata manyan laifukan yaƙi ya kamata a fuskanci shari'a, yayin da wasu suka soki ICC da kuma wannan matsayin suna ganin yana iya kara dagula rikicin siyasan gabas ta tsakiya. Har zuwa yanzu Benjamin Netanyahu bai kai ziyarar London ba tun bayan fitowar sammacin ICC, kuma babu tabbacin abin da zai faru idan ya je Burtaniya. Duk wani mataki zai dogara ne da shawarwarin gwamnatin Burtaniya da kuma yadda za ta fassara wajibinta a ƙarƙashin dokokin ƙasa da na ƙasa.